Abokina ne nama na babu kamar shi gare ni dare da rana wayancan gacin wata abokai kuma fa kaman da amana tsakanin su da fahimtar juna san sharrin mace ba yana farraka su yana shiga da Salamu alaikum Sani dan zo mu magana ni ke lafiya dana ka san me ni wallahi na ji ma ina mugun son ka na rasa yadda zan ina jin kunya sai na samu abokinka sai na ce ya gaya maka to na ga alamu kaman bai isar da sakon bane sai na sake taron shi na gaya masa sai yake ce ma ai halinka bai da kyau kana shaye-shaye kana bin mata caca duk dai ba halin da bai gaya mu bai na gani kuma ba zan iya haƙuri ba ina son ka shi ne ci barin zo in same ka wallahi haka ya gaya mu to bari ne same shi kai yanzu dai zaman da nake da kai saboda mace amma za ka je ka bata ni a gaban mace duk rayuwar da nake yi da kai ba abin da ma bata faɗa ba ai ka san kai sai kuma ka yarda da abin da ta faɗa ba zan yarda da abin da ta faɗa ba ai gashi nan daga